Hudubarmu na wannan makon za ta yi magana ne a kan dalilai game da tasirin kasancewa tare da Allah mai girma da buwaya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa, "Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yalju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yunazzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum ayna ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir." Ma'ana shine wanda ya halicci samai da ƙasa da abubuwan da suke tsakanin su cikin kwanaki 6, sannan ya daidaita akan al-arshi don gudanar da mulkin sa. Ya san duk abin da yake fakuwa a cikin ƙasa da abin da ya fito daga gare ta, da abin da yake saukowa daga sama da ma wanda yake hawa saman. Shi Allah yana da cikakkiyar masaniya akan ku, da ba al'amuran da kuke ciki a duk inda kuke yana tare da ku, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa. Tun ya riske shi babu wani abu daga ciki da yake iya boya masa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah Ubangiji, ka yi masa salati da aminci da albarka, shi da alayensa da sahabbansa baki daya. Bayan haka, lallai zamantowa tare da Allah madaukakin sarki yana da ma'anoni iri-iri. A cikin waɗannan ma'anoni akwai na hararo Allah madaukakin sarki a dukkan yanayi, akwai kuma na ƙarfafawa. Na farkon na nufin irin yanda sanin Allah madaukakin sarki ya mamaye dukkan halittarsa. Allah mai girma da buwaya yana cewa, "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin." Ma'ana, mabudan ghaibi gaba ɗayan su suna wurin sa ne, babu wani wanda ya san su sai shi kadai. Yana sanar da dukkan abubuwan da yake a tudu ko kogi, babu wani ganye da yake fadi face ya san shi, kai hatta kwaya a cikin duhun ƙasa ko wani abu busasshe ko danye face yana nan a bayyanannen littafi. Haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa, "Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبعهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم." معنا شن بك سنشيوا ألا مدوك كنسركي ياسن أبن ديكي أسم ميد أبن ديكي أكسبا باب وتقانا واتسري دتكي قدانا تكانوا متاني أكو face ya zama na hudunsu wajen sanin abin da ke guda ake gudanarwa da shi, ko mutane biyar face ya zama na shidansu, kai da ma waɗanda suka kai haka da ma waɗanda suka wuce haka face yana tare da su. Ya san duk abin da suke ganawa a kansa a duk inda suke, sannan kuma zai ba su labarin duk abubuwan da suke aikatawa a ranar alkiyama. Lallai Allah yana da cikakkiyar masaniya akan komai. Haka ma mabwayi sarki yana fadi cewa, "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir," shin ashe wanda ya halicci komai ba shine ya san dukkan halittar sa ba? Shin shine masanin kuma komai, manya da kanana shine kuma ya san hakikanin su? Nabiyun kuwa yana nufin zamantowa tare da Allah madaukakin sarki ta hanyar karfafawa da bashi dacewa da kariya da taimako gami da kulawa. Wannan kam Allah madaukakin sarki ya keɓance manzanninsa da annabawansa da waliyai salihai ne da shi a cikin bayansa. Lallai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani mai girma sun yi nuni zuwa ga wannan baiwa mai girma ta kasancewar Allah madaukakin sarki yana tare da zababbun cikin bayansa. Wannan girma ne da suka samu. Ga maganar da Allah madaukakin sarki ya yi wa annabawan nan guda biyu masu girma da daraja, wato sayyidina Musa da sayyidina Harun alaihimus salam, a inda Allah madaukakin sarki yake cewa, "Izhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri izhab ila fir'auna innahu tagha
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى معنى كيدا دان uwanka ku tafi da ayoyina kada ku yi nauyin jiki wajen ambatona ku tafi wurin fir'auna saboda dalle ya wuce gona da iri ku yi masa magana mai taushi da za ta iya sanya shi ya wa'aztu ko kuma ya ji tsoron Allah sai suka ce ya ubangiji lalle muna tsoron kada ya cutar da mu ko kuma ya yi girman kai sai ya ce kada ku ji tsoro lalle ina tare da ku ina ji ina kuma gani kuma lalle kuma wannan kasancewa tare da Allah madaukakin sarki ne annabi Musa yayi magana a kansa lokacin da mutanansa suka zaci cewa fir'auna da rundunarsa za su riske su babu batun tsira daga zaluncin su sai suka daga murya suna cewa inna la mudrakun ma'ana lallai kam sun riske mu sun gaba sai sayyidina Musa alaihi salam ya amsa musu cikin yaqini da sakankan cewar Allah yana tare da shi zai kuma karfafe shi ya kuma taimake shi yace qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin ma'ana sai yace ko kusa lalle Allah ubangiji na yana tare da ni kuma zai taimake ni ita ce dai kasancewa tare da Allah madaukakin sarki da ta faru da annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sahabinsa as-siddiq Allah ya kara yarda da shi a lokacin hijira inda sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara yarda da shi yake cewa ina tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin kogo na hango kafafuwan mushrikai sai nace ya manzon Allah da a ce ɗaya daga cikin su zai zuba idanunsa wurin kafansa da kuwa ya ga mu sai annabi sallallahu alaihi wa sallama yace haba Abubakar mene kake zato da mutane biyun da Allah ne na ukun su hakan ne ma Allah madaukakin sarki yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniyasnayn iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim ma'ana imma ba ku taimakawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba to ku sani tabbas Allah ya riga ya taimake shi a lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka su biyu lokacin da suke cikin kogo da yake fadawa abokinsa cewa kada ka damu lalle Allah yana tare da mu sai kuwa Allah madaukakin sarki ya saukar masa da natsuwa ya kuma karfafe shi da rundunar da ba ku iya ganinta ya kuma sanya kalmar kafirai ta zamo a ƙasa lalle kalmar Allah ita ce a sama tabbas Allah na da cikakken buwaya mai kuma cikakkiyar hikima ne wani abu ne ya kai girman a ce bawa yana tare da ubangijin sa mai girma da daukaka duk wanda yake tare da Allah to ba shi da wata damuwa na mutane suna tare da shi ko ba sa tare da shi idan har bawa yana son ya sami kasancewa tare da Allah madaukakin sarki to dole ne ya shiga wannan kasancewa wato kusanci ta kofofin da suke isarwa zuwa ga haka dole ne kuma ya cika sharuɗa da dalilan da za su ba shi daman samun haka a cikin waɗannan manyan kofofi akwai samar da cikakken imani da Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki yana cewa wa anna Allaha ma'al mu'minin ma'ana lalle Allah yana tare da masu imani shi kuwa imani kamar yanda sallallahu alaihi wa sallam ya ambata shine ka gaskata samuwar Allah da samuwar mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira ka kuma yi imani da kaddara ta alheri da ta sharri imani na ainihi kuma shine wanda tasirinsa ya bayyana a rayuwar mutum da mu'amalarsa tare da mutane saboda annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa musulmi na gaskiya shine wanda mutane suka kubuta daga sharrin harshensa da na hannunsa shi kuwa mumini shine wanda mutane suka amince masa a jininsu da dukiyarsu haka ma a cikin kofofin akwai bawa ya samar wa kansa da tsoron Allah gami da matsayin ihsani Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun ma'ana lalle Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoron Allah da kuma waɗanda suke kyautatawa
a wani wurin kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ma'ana ku sani cewa lalle Allah yana tare da masu tsoron Allah. Haka ma a girma da daukaka yana cewa wa inna Allaha la ma'al muhsinin, ma'ana tabbas lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Shi tsoron Allah shine aiwatar da duk abubuwan da Allah madaukakin sarki ya yarda da su, da kuma nesantar abubuwan da yake fushi da su. Tsoron Allah ne matattara na dukkan alheri. Lalle Alkur'ani mai girma ya bayyana ma'anarsa a ayoyi da dama, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi walyawmil akhiri walmalaikati walkitabi wannabiyina wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba walyatama walmasakina wabnis sabili wassailina wafir riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakata walmufuna biahdihim idha ahadu والصابرين في البعثاء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. معنى كي للي متاني سنيوي تمغنى أكان الأمر القبلة كي كاتي إتتي أيكين الهيري قداد إكتل وننقم وبايشين قسكيابا بابسكنتر ونساشي نقبشي koyammaci shine kashin bayan addini ko matattara alheri ba. Matattara alheri yana cikin abubuwa ne masu dama, wasu suna cikin rukunnai ingantacciyar aqida, wasu kuma suna cikin tushen ayyuka na gari da ibadu. Na farko shine imani da Allah da ranar tashin alkiyama da hisabi da abubuwan da za su biyo bayan haka na ranar alkiyama, da imani da mala'iku da littattafan da aka saukar wa annabawa da masu kansu annabawan. Na biyu kuma shine bayar da dukiya cikin jin dadin rai ga talakawa da makusanta da marayu da waɗanda bukatu na da rashi suka yi musu yawa, da matafiya da guzuri ya yanke musu ba su da abin da zai isar da su zuwa ga manufarsu, da masu roƙon mutanen da bukata ta tilasta musu yin haka, da kuma ciyarwa domin manufar 'yan tabayi da 'yan tawuyayensu ga barin bauta. Na uku kuma kiyaye sallah. Na hudu fitar da zakka da aka wajabta. Na biyar cika alkawari a rai da dukiya. Na shida kuwa hakuri akan cutar da za ta fada wa rai ko dukiya ko lokacin haduwa da abokan gaba a gurin yaki. Waɗanda da suka hada waɗannan aqidu da ayyukan alheri su ne waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu, su ne waɗanda suka ji tsoron kafirci da ƙasƙanci suka kuma nisance su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ku yi wa junanku hasada, kada kuma ku taya kaya da tsada da niyyar yaudarar masu saye, kada ku ƙetaci juna, kada ku juya wa juna baya, kada ku yi ta yi akan cinikin juna, ku zamanto bayan Allah ɗan uwan juna. Lalle shi musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa ba kuma yayi bayar da shi ba kuma ya wulakanta shi. Tsoron Allah yana nan, yayi nuni zuwa girjinsa har sau uku. Sharri ya kai sharri a ce mutum yana wulakanta ɗan uwansa musulmi. Jinin musulmi da dukiyarsa da mutuncinsa sun haramta ma wani musulmi ya keta su. Shi kuwa ihsan, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana hakikanin ma'anarsa da cewa ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Idan har kai baka iya ganinsa, to kuwa tabbas shi yana ganinka. A nan ne bawa yake samar da cikakken hararo da Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikin dukkan yanayinsa, ya kuma sami cikakken yaƙinin cewa lalle Allah Ubangiji bai rafka na gabarinsa a cikin halin sirri da bayyana ba. A cikin dukkan motsinsa da rashin motsi, Allah madaukakin sarki yana cewa walam ya'lam bi anna Allah yara, shin bai san cewa lalle Allah madaukakin sarki yana ganinsa bane. Haka ba a cikin kofofin kasancewa tare da Allah madaukakin sarki akwai hakuri. Allah mai girma yana cewa wasbiru inna Allah ma'as sabirin, ma'ana ku yi hakuri, lalle Allah yana tare da masu hakuri. Haka ma Allah mai girma da buwaya yana fadi وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. معناك
kayuwa masu hakuri albishir sune waɗanda idan wata masifa ta same su sai su ce mu da ma can bayi ne mallakar Allah madaukakin sarki kuma wurin sa zamu koma waɗannan kam sune suke da babban matsayi na rahama a wurin ubangijin su lallai kam waɗannan sune shiryayyu haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum ma'ana ka yi hakuri da hukuncin ubangijinka na jinkirta musu da yayi da kuma cutarwar da suke da take samun ka lallai kai din nan kana karkashin kiyayewa da kulawar mu makircin su ba zai taba cutar da kai da komai ba kai tasbihi tare da godiya ga ubangijinka a lokacin da zaka tashi annabi musallallahu alaihi wa sallama ya ce ka sani cewa akwai alhairai masu yawa a cikin yin hakuri da abin da kake ki shi hakuri shine hana rai damuwa da kuma hana harshe yin korafi da hana gabobi rashin nuna godiyar Allah wannan kuwa yana samuwa ne ta hanyar yakar zuciya wannan shine mafi alkhairin baiwa sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya kokarta yin hakuri to kuwa Allah zai bashi hakuri lallai ba ta baiwa wani bawa wata baiwa da tafi alkhairi da yalwa sama da hakuri ba haka ma cikin dalilan shiga cikin kasancewa tare da Allah madaukakin sarki akwai kasancewar wato zuciya a farke duk wanda zuciyarsa take a farke zai riski cewa lallai Allah madaukakin sarki yana tare da shi a dukkan yanayin da yake ciki shin a halin tafiya ne ko zaman gida a boye yake ko a fili shi Allah babu wani abu da yake iya buya masa sirri ne ko karara duka ɗaya ne a wurin sa a wannan yanayi ne annabi sallallahu alaihi wasallam wato annabi yusuf alaihi salam ya kasance lokacin da aka kulle dukkan kofofi aka kuma samar masa da dukkan dalilai na saban Allah sai kuwa ya nemi tsari daga ubangijinsa ya da ya san cewa lallai yana tare da shi a kowane yanayi sai kuwa harshen sa ya ci gaba da cewa innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu az-zalimun ma'ana lallai ubangijina Allah shine ubangijina da ya kyautata makomata lallai babu shakka az-zalimai ba za su taba samun babban rabo ba wannan dai kuma abinda matar sarki ta fadi kamar yadda alqur'ani mai girma ya bayyana ta bakinta cewa walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam ma'ana hakika na neme shi sai dai ya nemi tsarin Allah madaukakin sarki lallai falalar kasancewa tare da Allah abu ne mai girma a lokacin da bawa ya mallaki tsoron Allah ubangijinsa mai girma da daukaka a duniya sai kuma ya samu aminci gabarin azabarsa a ranar lahira hadisi kudsi ya zo cewa Allah madaukakin sarki yana cewa na rantse da buwayata ba zan hada wa bawa na tsoro guda biyu ba ba kuma zan hada masa aminci guda biyu ba idan ya aminta da ni a duniya to kuwa zan tsoratar da shi a ranar alkiyama idan kuma ya ji tsoro na a duniya to kuwa zan amintar da shi a ranar alkiyama haka ma bawa yana son samun wato haka ma bawa yana samun kusanci da Allah madaukakin sarki ta hanyar ambaton Allah madaukakin sarki Allah mai girma da daukaka yana cewa fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun ma'ana ku ambace ni sai ni ma in ambace ku ku gode mini kada ku butulce mini annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah madaukakin sarki yana cewa ni kam ina nan yanda bawa na ya zace ni ina tare da shi idan ya ambace ni a ransa zan ambace shi a raina idan ya ambace ni a cikin jama'a zan ambace shi a cikin jama'an da ta fita sa alkhairi wannan kenan ina nema wa kaina gafara da ku daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lallai kasancewa tare da Allah madaukakin sarki yana da tasiri mai girma da bawa yake cin gajiyarsa a duniya da lahira a cikin wannan gajiyar akwai duk wanda ya sami kusanci da Allah mai girma da daukaka to kuwa Allah zai kare shi daga dukkan sharri zai kuma warkar da shi daga barin dukkan cuta Allah madaukakin sarki yana cewa
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل معنى سوني ودندا وسمتاني سكتشي مسو tabbas wasu mutane suna nan sun tattaru suna dakon ku saboda haka ku ji tsoron su sai kuwa hakan ya kara musu imani sai suka ce mu kam Allah ya ishe mu kai ma dalla da wakili Allah haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah baligun amri kad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara ma'ana duk wanda ya miƙa al'amuransa zuwa ga Allah to Allah zai isar masa komai lalle Allah zai isar masa da nufin sa tabbas shi mai zartar da abubuwan da yake so ne lalle Allah ya sanya komai lokacin da ba zai ketare ba da kuma iyakan da ba zai wuce ba ma'ana ya isar masa lalle Allah mabuwayi yana cewa alaysa Allahu bikafin abdahu shin ashe Allah bai isar wa bawan sa ba duk wanda ya dogara da Allah ya kuma sakankance da isarsa to kuwa babu yanda makiya za su yi da shi ba kuma zai taba rasa abinda duk yake nema ba duk abinda yake so kuma ba zai taba yin masa fauti ba a duk sanda muka tsaya a gaban maganar Allah madaukakin sarki da yake fada wa sayyidina Musa alaihi salam cewa wali tusma ala aini ma'ana kuma saboda komai za a yi maka a yi shi a ƙarƙashin kulawata da inda yake cewa wasdana'tuka li nafsi ma'ana na zabe ka saboda kaina da kuma inda mai girma da buwaya yake fada wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina ma'ana kai hakuri da hukuncin ubangijinka na jinkirta musu da yayi ka kuma cutarwa da take samun ka lalle kai dinnan kana karkashin kiyayewa da kulawar mu makircin su ba zai taba cutar da kai da komai ba da inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa bashirul ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim ma'ana kai wa wadanda suka yi imani da Allah albishir din cewa lalle suna da wani babban matsayi na gaskiya a gurin ubangijin su anan ne zamu da suke girman matsayin kasancewa tare da Allah madaukakin sarki da kuma falalar haka da kyakkyawan tasirin sa babu shakka samun kusanci da Allah madaukakin sarki da kasancewa karkashin kulawarsa hanya ce ta samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin nutsuwar zukata da mafi muhimmanci da kuma ne santa duk wani tashin hankali da damuwa gami da kunci ta ma yaya ne mutumin da yake da riko da sabubba zai shiga cikin damuwa mutumin da ya riga ya riski cewa komai yana hannun Allah da duk wani abin da ya so yake cewa da shi kasance kuma nan take yake kasancewa Allah madaukakin sarki yana cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanza'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir ma'ana ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wa sallam kace kana cikin halin miƙa wuya ga ubangijinka kana kuma mai tabbatar da ƙarfin ikon sa kace ya ubangiji kai kadai ne mamallakin dukkan tasarrufi a cikin komai kana bayar da mulki da iko ga wanda kaso kana kuma sance shi ga wanda kaso kana bayar da girma ga wanda kaso cikin bayinka ta hanyar karkatar da katartar da shi zuwa ga hanyar girma da dalilanta kana kuma sanya kaskanci da wulakanci ga wanda kake so lalle kai kadai ne kake mallakan alheri babu wani abu da zai gajiyar da kai wajen zartar da abinda kake nufi da abinda hikimarka a cikin tsarin halittu ya tabbatar haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'de wa huwa al-azizul hakim ma'ana duk abinda Allah ya buda wa mutane na rahamarsa babu wanda ya isa ya hana duk kuma abinda ya rike bai basu ba babu wanda ya isa ya basu bayan shi shine mabuwayi mai cikakkiyar hikima lalle idan zukatan bayi suka ji cewa suna tare da Allah madaukakin sarki suka kuma hararo girman sa to kuwa babu shakka za su sami cikakken tsaro da aminci a cikin zukatan su da kuma kyautata zamantakewa da zaman tare da tsaro na bai daya
domin idan bayi suka sakankance cewa ba za su taba iya buyawa kallon da Allah madaukakin sarki yake musu ba, to kuwa rayuwarsu za ta daidaita, dabi'unsu kuma za su yi kyau, sai su zamo masu yi wa umarnin Ubangijinsu biyayya, ba su kuma nisantar abubuwan da mai girma da daukaka ya hana, su kuma tsaya inda ya ci musu iyaka, su kuma yi riko da sabubba saboda su gyara duniyarsu da addininsu. Sai mutum ya rayu cikin aminci tare da kansa da iyalansa da danginsa da makwabtansa da abokan aikinsa da abokan rayuwarsa da ma al'ummar sa baki daya da sauran mutane na duniya baki daya. Lallai wannan shine sakon musulunci da yazo a matsayin rahama ga daukacin halittu. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka shigar da mu cikin kasancewa na kusancinka da nasara da ƙarfafawa, ka kuma game mu da mayalwaciyar falalanka, ka lullube mu da bargon ni'imominka, ka azota mu da ikhlasi a cikin dukkan al'amuranmu, ka kiyaye mana ƙasarmu da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Muna roƙonka ka yi salati da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.